the representative of the First Lady to be tomorrow, inshallah. Ba kuwa bane sai Hajiya Farida Shehu Bala Usman domin ta wata gabatar da jawabin jama'a. Allah ku tafa mata. Rage bismillah. Ina gaida mata da iyaye da ƴan uwa da ƙanne da yayye, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan taro gaskiya na yi farin ciki da shi domin shi babanmu da yake wannan wasu ya tsara mata domin ya gaya musu abin da ya kamata su yi da zaɓe. Don Allah mata mu muna da alƙawari. In muka ce zami gaskiya zami kuma na san zami mata mu fito mu da kwarkwatan mu kuma mun yi alƙawari cewa za mu fito ranar zaɓe domin so mu kada ƙuri'a mu zaɓi nan tawe domin zaman lafiyar Plateau State, sannan mu zaɓi shi Adamu Aliyu wanda zai zama mana memba a House of Assembly. Jama'a ina ce mana dan Allah dan Annabi mun samu mu mata mu ne masu yin zaɓe. Fito kun ga wancan zaɓe da aka yi baya gaskiya mun samu karancin jama'a, amma shi da muke neman dan Allah wannan karam mu nuna wa gwamna soyayya, babu abin da za mu nuna wa shi lalon cewa gaskiya mun gode da wannan gwamnati tashi ko shi ya kawo mana nan kawai ce gashi wanda zai yi aiki wanda ya fi shi zai kuka mun samu zaman lafiya a lokacin lalon, to za mu ƙara samun zaman lafiya. Da ya fi zaman lafiya daɗi, Kiristan su shiga wajen musulmai su shiga wajen Kiristan, muna cuɗanya kowa mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. To don Allah ta so a fito ranar zaɓe domin a zaɓi nan tawe, shi ma babba ne kuma wanda mai son zaman lafiya, har Allah ya yi zai fito ya zo ya zama gwamna kowa zai fi lalon aiki. Ina ce mana don Allah mata na gode muku, Allah saka muku da alkhairi, Allah ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya, shi kuma babanmu da asasa wannan taro Allah ya saka mishi da alkhairi, abinda ya fito ubangiji Allah ya mai masa. Na gode, Allah saka da alkhairi.